in har naira 3,300 ba su kasa maka ba, to wannan bidiyon naka ne. Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe don nuna maka yadda za ka rinƙa samun naira 3,300 na duk bayan 24 hours. Amma kafin na nuna muku wannan hanyar da za ku rinƙa samun naira 3,000 nan, ku taimaka ku danna min alamar like, ku yi subscribing ɗin wannan channel, sa'annan ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Ku je zuwa cikin bidiyo. Idan ka danna link ɗin zai kawo ka nan gurin kamar haka, sai ka danna wajen me ɗin nan gashi nan kamar haka. Za ka danna wajen me ɗin nan gashi nan kamar haka daga ƙasa. Yawwa a nan da ya nuna maka login da register, sai ka danna ka yi register. Za ka register da phone number ko email address, sai ka saita passport ɗinka. Zai buɗe maka kamar haka. Za ku gani ina da kuɗi a ciki, wannan account ɗina ne. Gashi nan ina da naira 2,950. Yana kaiwa 3,000 za ka iya cirewa. Za ka yi connecting ɗin WhatsApp ɗinka ne, duk bayan 24 hours za su rinka ɗora maka wani commission a kai. Yawwa idan ka taɓa nan, bari in koma. Yawwa za ka taɓa nan gurin inda aka rubuta get, gashi nan kamar haka. Taɓa nan gurin gashi nan kamar haka. Bayan ka taɓa, yawwa za mu jira ya buɗe. In ya buɗe ka taɓa get a income ɗin nan gashi nan kamar haka. Network ɗinmu ne ba kyau. Yawwa bayan ya buɗe za ka danna nan gurin da aka rubuta get a income ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Sai ka taɓa gashi nan link with phone number, ka taɓa shi kamar haka. Yawwa to gashi nan a nan gurin da aka sa phone number ka. Gashi nan a nan gurin. Yanzu ni bari in sa number na wannan nake son in yi connecting na WhatsApp ɗinta da shi. Bari in sa number kamar haka. Yawwa bayan ka gama sa number da aka danna nan gurin. Gashi nan wajen inda aka rubuta, bari in ja gefe yadda za ku gan shi da kyau. Gashi nan wajen. Taɓa shi kamar haka. Za su ba ku code. Network ɗinmu ne bai da kyau. Yawwa gashi nan sun turo maka wannan code ɗin 77, sai mu danna alamar copy ɗin nan gashi nan, sai mu yi copy ɗinsa. Yawwa gashi nan ya yi copy ɗinsa. Sai mu yi minimizing, mu dawo cikin WhatsApp ɗinmu, ko kuma mu jawo nan sama ga na notification ɗin shi mu taɓa. Sai mu danna confirm. Sai ka sa fingerprint naka. Yawwa gashi nan wannan code 77 ɗin da na copy ɗin gashi nan zan sa shi a nan gurin. Yawwa gashi nan kun ga yana nuna ka sa suna. Za ka iya sa sunanka ko sunan waya ko sunan wani abu. Yanzu bari in sa haka kawai. Yanzu bari in sa sunan waya kawai. Yawwa gashi nan the device. Yawwa gashi nan ya nuna ya yi active. Gashi nan ya nuna yana active. Yawwa da mu yi minimizing mu koma cikin nan. Kun ga gashi nan ya yi connecting ko yana online gashi nan kamar haka. Gashi nan kamar haka. Alamun ya yi connecting, to da zarar ya yi 24 hours za su ringa baka wannan. Za ka ga suna sa maka kuɗi akan dashboard ɗinka. Sai hanya na biyu da za ka ringa samun kuɗi da wannan update ɗin. Za ka zo nan gurin gashi nan. Wannan wurin da aka rubuta invite new user ɗin nan, wannan gashi nan kamar haka. Za ka taɓa shi. In ka taɓa,
Yawa bayan ya buɗe za ka yi copy na link ɗinka, wannan link ɗin gashi nan. Za ka yi copy ɗinsa ka tura ma abokanayenka ko ka tura zuwa wani social media ɗinka. Duk mutum ɗaya idan ka gayyato za su baka naira 1200. Kaga ka kawo mutum biyu zuwa uku ma za ka iya cirewa ba matsala. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna alamar like, sannan ka following ɗin wannan channel nawa, ka sharing ɗin wannan bidiyon.